Wani rahoto da muke samu yanzu daga shafin jaridar BBC Hausa na cewa Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da aikin haƙar rijiyar man fetur a ƙaramar hukumar Obi a jihar Nasarawa da ke arewa ta tsakiyar ƙasar. Ƙaddamar da aikin tona rijiyar zai sa kamfanin mai na ƙasar wato NNPP Limited ta fara tono man fetur daga jihar. A cikin watan Nuwamban bara ne da Shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da aikin haƙo man fetur ɗin a yankin Kolmani da ke tsakanin jihohin Bauchi da Gombe a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Yawancin man fetur ɗin da ƙasar ke da shi tana haƙo shi ne daga yankin Niger Delta a kudu maso kudancin ƙasar. Najeriya dai ta dogara ne kan man fetur da take fitarwa a matsayin hanyar samun kuɗin shiga. Duk da ƙoƙarin da gwamnatocin ƙasar ke yi na faɗaɗa hanyoyin samun kuɗin shiga a ƙasar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka ba mu shugaba wanda zai ɗora daga inda Baba Buhari ya tsaya a ɓangaren haƙo man fetur a arewacin ƙasar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka haɓaka tattalin arzikinmu ka kuma ba mu shugabanni na gari, ka yi riƙo da hannunsu ka kare mu daga sharrin azzalumai, amin summa amin.